ta yawwa gani ga Hannafi kusan kowa ya san shi. Allah Hannafi Rabilu Musa dan Ibro ba ta Hannafi na ji an ce ka buɗe YouTube channel. a ba wai Hannafi dan Ibro TV ku garzaya ku danna mun subscribing. Yanzu duk wanda yake neman ka da wannan da yana so ya kalle ka a YouTube sai ya sa Hannafi dan Ibro TV zai gani ni kadai ne nan. In ka ga wani ba ni ba to ba ni bane ba, ni kadai ne za ka gani da hotona na mahaifi. to yanzu yayi masa subscribing ko kai yayi. Mu a taimaka a yi mun subscribing sannan a danna ƙararrawa. To shi kenan za su yi masa subscribing su danna alamar kuma shi ma kar ku manta da YouTube ɗinsa fa. ta Faɗa musu sunanta. ɗaya a Dababbu Hausa TV. Yanzu na gama sanar muku da ita. Yawwa sannan kuma da ɗaya tashar tamu mai farin jini mai suna Abdul Film Production. Abdul Film Production Yawwa. tana kawo muku abubuwa ne na nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa da ƙayatarwa, don haka ku garzaya Abdul Film Production ku yi masa subscribing sannan ku danna ƙararrawa, kar ka bari fa a baka labari. Ni abin da nake so in ga maki. Mune wa 'yan uwa abokan arziki fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.